kasar gasar monofina teburarin wa ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Masu sauraro barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na gane min hanya wadda ke duba kan al'amuran da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da kuma zamantakewar al'umma. A yau shirin namu zai yi duba ne dangane da yadda al'amuran tsaro ke ci gaba da tabarbarewa sakamakon yawaitar ayyukan 'yan ta'adda da kuma ɓata gari. Lamarin da ya sanya rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta bijiro da dokar dakatar da amfani da babura tun daga karfe 10 na daren kowace rana zuwa wayewar gari. Har ma muka jiyo jami'ar rundunar na bayyana kwarin gwiwarsa kan tasirin da dokar za ta yi. To ta yi tasiri sosai gaskiya, kuma yanzu ma muna sa ran za ta yi tasiri, domin daga lokacin da aka sa wannan dokar aka samu sauƙuwar al'amuran tsaro a faɗin jihar Jigawa gaba ki da ba ma wai dutse ba. Yayin da su kuma masana harkokin tsaro ke cewa gwamnati ba da gaske take ba, domin kuwa ta fi kowa sanin masaniyar yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala da ta ƙici ta ƙi cinyewa. Shugabannin Najeriya tun daga kan shugaban ƙasa har ya zuwa mai unguwa shi ne ya jefa mu cikin halin ni'yasin da muke ciki akan matsalar tsaro. Ba wai ba a san inda masu aikata waɗannan laifuka suke ba, dukkaninsu ba wanda ba a san inda yake ba. Sai dai su ma wasu al'ummar jihar Jigawa wanda muka zanta da su bayyana korafinsu suka yi dangane da yadda rundunar ke amfani da damar inganta tsaron wajen karɓar na goro da ma ƙoƙarin ci musu zarafi. Dan Allah ya haƙuri, dan annabi ya haƙuri, sai ba aikin Allah yake ba. Ne da na bani naira 20 sannan yake an ce karfe 10 kuma ana kawo mutane 9 da rabi. Sanda suna takura mana game da tsadan man nan da muke fama, amma ba sa ganin haka, ko da sun kare ka za su iya karɓar 2,300 su sake ka. Wannan aiki ne na kullum dinga. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Bayanai na zahiri sun tabbatar da cewa har yanzu matsalar tsaron da yana ci gaba da haifar da asarar rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a sassa daban-daban na tarayyar ƙasar nan. Musamman ma a wasu jihohin arewa da lamarin ya kai ga manoma suka gaza noma gonakinsu a jihohin Katsina da Zamfara da kuma jihar Borno. Al'amarin da a baya ya sanya gwamnatocin kakaba dokar hana zirga-zirga da kuma dakatar da amfani da ababen hawa a wasu lokuta. Kusan kowace sabuwar gwamnati da ta kama aiki a matakin ƙasa da kuma jihohi na shan alwashin kawo ƙarshen matsalar da zarar sun dafe kan madafan iko. Lamarin da har yanzu ba a kai ga samun cikakkiyar nasarar da ake bukata ba. Ko da anan jihar Jigawa ma an taba sanya wa'adin lokacin amfani da ababen hawa, wadda a wannan kwanaki aka dawo da ita. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ke shaida mana makasudi ko dalilin da ya sanya suka bujuro da wannan dokar a daidai wannan lokaci. Doka ce wadda aka yi ta abin da ake ta executive orders tun lokacin administration na bayan an samu matsaloli na tsaro a faɗin jihar Jigawa, aka zauna aka ga wacce ce hanya mafita da ake tunani in an sa ta za a samu maslaha a cikin al'amura. So daga ciki doka guda biyu ce ta baya, a lokacin an sa hana yawo da babura da kuma magana sai da fetur. To amma dai yanzu ita waccan kamar dokar ta ɗanyi sanyi ba amma sai a ƙara dawo da ita. Dalilai kamar da na faɗa, akwai matsaloli da aka samu na tsaro a cikin dutse, tunda gaskiya ta fi ƙarfi a cikin dutse metro cikin gari kenan. An samu sace-sace na motoci wanda kusan a ina ga sati ɗaya an samu ɓacewar mota kusan guda 2, kuma akan samu abin a jere. Bacin wannan kuma dan samu issues na garkuwa da mutane a Kiyawa, wanda kusan labarin shi kowa ya ji shi inda ka ɗebe matan ciyaman na Kiyawa local government, da kuma sauran sace-sace da ake samu. Misali a ce an buɗe shago, an kwashe kayan mutane, ko kuma an haura musu gida an sun tafi unguwa ba sa nan, ko kuma dai suna nan din ma. To wannan dalilai shi yasa ka ce a dawo da wannan doka a cikin karamar hukumar Dutse, domin yawanci dai abin da muka duba muka gani masu wannan babura da ake yawo da su ne wanda suke aikata irin waɗannan laifuffuka. Ma'ana za a ga an ɗauki mutum a mashin, ko kuma masu mashinan ne suke yi. To idan muka takaita zirga-zirgar mashinan, tunda lokacin da ake abin damun gaskiya yawanci dare ne, amma abin da ya fara daga irin karfe 8, 9 zuwa 10 har abin da ya sama kuma, to nan ake samun irin wannan matsalolin. Shi yasa aka sa wannan doka domin a ga an samu sauƙin waɗannan matsaloli na sace-sace ababen hawa, haurawa gidajen mutane da shagunansu,
har ma kuma da garkuwa da mutane. Haka kuma ya jaddada bayani kan tasirin da dokar ta yi a baya lokacin da aka samu makamanciyar wannan matsala, ya kuma bayyana irin nau'in mutanen da dokar ta yi wa sassauci sakamakon uzurin aiki ko kuma rashin lafiya. Ta yi tasiri sosai domin daga lokacin da aka sa wannan dokar aka samu sauƙuwar al'amuran tsaro a faɗin jihar Jigawa gaba ki da ba wai dutse ba. Ta yi sauƙi sosai domin kaga a lokacin akwai zaka ji mutum an ce an ya fita misali kamar masu babura commercial da suke za a ce an je an gawa mutum ko kuma an tsince shi dai a cikin wani mummunan yanayi kuma an ɗauke mashin ɗin. To duk yawanci za ga masu irin wannan abun ne na cikin dare, ma'ana suna sana'a ta su cikin dare ba, amma daga lokacin da aka sa wannan dokar sai aka samu sauki na cewa an tsinci dan kafa an ɗauke masa mashin ko kuma an masa illa wani abu daban. To ta yi tasiri sosai gaskiya, kuma yanzu ma muna sa ran za ta yi tasiri domin kuma na gaya maka hukumomin tsaro aka zauna da bangaren gwamnati da kuma hukumomin tsaro aka duba a ga meye ake tunanin wanda idan an yi za a samu maslaha. Kuma na gaya maka doka tana farawa ne karfe 10 na dare zuwa wayewar gari, ba wai ga baki ɗaya bane aka hana. Da karfe 10 ne ba a buƙatar a ga babura suna yawo a jihar Jigawa ko in ce a karamar hukumar Dutse, walau na kasuwanci commercial ko kuma na hawa, sai dai kuma in an samu matsala ko in ce aka sai tuna duk doka akwai wanda ake ta exceptional da ake warewa. Akwai misali essential wanda za su fita aiki kamar kai yanzu ɗan jarida za ka iya tasowa lokacin karfe 10 ko 11-12 kaga baka ciki. Akwai mu da muke magana ma'aikatanmu da suke yawo su ma da mashinan kaga ba sa ciki, saka ma'aikatan lafiya su ma ba sa ciki, ko kuma misali ma mutanen garin amma kuma rashin lafiya ta tashi cikin dare, dole mutum mashin ɗin da shi zai hau zai kai matarsa misali asibiti ko ɗansa asibiti, shi ma idan ya zo ya yi bayani an tare shi za a bar shi ya shige baya ciki. Har ila yau mun kuma nemi jin ba'asin zargin da jama'a ke yi wa wasu daga cikin jami'an sandan na cin zarafin al'umma lokacin gudanar da wannan aiki, ko da kuwa bisa lalura suka ƙetare dokar, ƙari da batun karɓar na goro a hannun mutane. Cin zarafi dai baya cikin aiki, haka kuma karɓar na goro ma baya cikin aiki. Kuma muna ƙara gaya mutane duk wanda ya tare ka akan ka karya doka ya ce ba wani abu kakka bashi, inda dai aikin ɗan sanda yake a doka, idan mutum ya yi laifi ka tabbatar ya yi laifi ka kama shi ka kai shi misali an zo ana bincikensa da ƙarshe naka ka cike masa abin da kake ganin ya yi charges na shi kai shi kotu ta yi masa wannan tara, in na tara ne ta karba, in kuma na hukunci ne ya zauna gidan wakafi ya zauna. Ba hurumin gaskiya ka ce wai mutum ya baka wani abu saboda ka aikata doka, wallahi sai dai in kai da mutum da kana ganin ka yi laifin to in ka bayar kuma za ka samu hutu. To yasa ka wato kai da shi da ya karba din da kai da ka ba duka kun yi laifi. In kuma mutum yana ganin abin da ya yi misali ba daidai bane an ci zarafinsa, akwai inda zai iya zuwa, in ya zo nan ofis ɗinmu muna karɓar korafinsu. In ya je ba ma wai ko nan ba ko da headquarter ya zo akwai inda zai je magana, haka in a division ne akwai inda zai je ya yi korafinsa. Akwai nan ma da ake bayarwa duka akan faɗi korafi na cin zarafin jami'an tsaro ko kuma wani abu da suke wanda ba daidai ba. Za ka iya zuwa shigewa ka ga ana yin wani abu ba daidai ba, za ka iya gaya ka ce na shige na ga 'yan sanda suna wani abu da ba daidai ba, kuma manya za su ɗauki hukunci akan abin da yake kai wani ƙorafin har ka tabbatar abin da ka faɗa gaskiya ne. Ina muka dosa, ina muka dosa, ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Daga bangaren masana tsaro kuwa irin su Dr. Yahuza Getso alakanta jagororin kasar nan yayi da laifin gaza kawo ƙarshen wannan matsala da ta daɗe tana mamaya tare da laƙumiyar rayuka da kuma dukiyoyin al'umma, ba don wai ba a san yadda za a yi maganinta ba. Shugabannin Najeriya tun daga kan shugaban kasa har ya zuwa mai unguwa shi ne ya jefa mu cikin halin ni'yasin da muke ciki akan matsalar tsaro. Ai ba wai ba a san inda masu aikata waɗannan laifuka suke ba. Dukkanin su ba wanda ba a san inda yake ba. In ma a ɓoye suke ɓuyan ai ba wani bane mai nisa, saboda kamar yadda ka sani na sani a matsayin ka na mazaunin arewacin Najeriya. Yadda yake watakila na fi ka sanin dazuka da ƙauyuka da lunguna da sarka da gurare masu wahala na shiga wanda suke da barazana da rashin kwanciyar hankali wajen
masu zama a cikin su. Amma dai duk Najeriya babu inda ake da wata iyaka boyayya tsakanin mai unguwa Haruna da mai unguwa Sani da mai unguwa Audu da mai unguwa Bature. Saboda haka ko babu wata karamar hukuma da take da boyayyar iyaka tsakanin karamar hukumar Gwaranyo da karamar hukumar Wurno, tsakanin karamar hukumar Sabon Birni da karamar hukumar Isa, tsakanin karamar hukumar Shinkafi da karamar hukumar Zurmi, tsakanin karamar hukumar Kankara da karamar hukumar Dan Musa, tsakanin karamar hukumar Gwarzo da karamar hukumar Karaye, tsakanin karamar hukumar Hong da karamar hukumar Song. Duka waɗannan misalai ne nake badawa. To tunda babu wata iyaka boyayya, masu aikata laifukan nan babura suke hawa, su yi doguwar tafiya da ta haura tsallaka ƙananan hukumomi 10, 6, 7, 3, 4, 2 su aikata abin da za su aikata, kuma su koma inda suke su zauna. To kar ka manta mutanen garuruwa barkatai sun sha faɗa cewar sun san inda waɗannan masu laifi suke, in ma sun faɗa ba a zuwa a yi abin da ya kamata. To kaga kenan in har da gaske ake yi, ai ma'aikatar sadarwa da tattalin arziki wato communication and digital economy. Minista ya faɗa dalilin da yasa aka ce a haɗa lambar ɗan ƙasa da lambobin waya shine domin a gano inda masu aikata laifi. Domin masu aikata laifin nan fa suna nan ana buga musu waya su faɗi inda za a je a kai musu kuɗi, kuma a je a kai musu kuɗin ba kuma ta cikin iska ake bi ba. Kuma aka kasa ɗaukar matakin yin abin da ya kamata a yi, aka bar wato waɗannan suna cin karensu ba babbaka, suna keta mutuncin talakawa, suna kashe su, suna satan musu ƴaƴa, suna yi musu matan su fyaɗe da sauran abubuwa makamantan waɗannan. Dr. Yahuza Getso ya kuma kalubalanci hukumomin tsaron da sauran shugabannin Najeriya da cewa da gangan suka ƙi ɗaukan matakan da suka dace, duk da dai ya ce suna taɓuka wani abu, domin kuwa da tuni lamuran ƙasar sun dagule. Saboda akwai wasa a ciki da rashin mai da hankali. Hakan yana ƙara nuna abin da nake faɗa kullum cewa tsarin tsaron Najeriya akwai zubar gada, akwai taci barkatai, kuma akwai hauragiya da abin da ake kira da shawaranci a cikin shi. Domin shugabannin tsaron Najeriya da ma'aikatan tsaron Najeriya ba da gaske suke yi ba, amma baya nufin cewa fa ba sa yin komi, domin da ba sa yin komi kwata-kwata da ni inda nake zaune ina magana da ban iya zama ba, da kai inda kake zaune kana yin fira da ni da baka iya shiga gurin aikin ka je ka zauna ba. Saboda haka suna yin abin da za mu iya cewa ana yunkurawa, amma an san abin da ya kamata a yi an ƙi, wanda da an yi shi da tuni an kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro ta zama tarihi. Ina muka dosa, ina muka dosa, ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Su ma wasu masu gudanar da sana'o'i musamman 'yan ataba sun bayyana mana ra'ayoyinsu dangane da wannan doka, inda suka ce abu ne da ya dace, kasancewar ana yi ne domin kare lafiyarsu. Wannan abu ya dace fi sabilillahi, domin hukuma an ta saka doka fi sabilillahi ta ga abin da ya fi dacewa da mu, sannan ta sa mana, domin mu aka yi wa gata a bisa yadda ake mana cin zarafi. Yin hakan daidai ne a bisa wannan doka da aka daidai ne, mu a gurin mu gaskiya kariya ne. Ya kamata ya kasance a dan ƙara mana lokaci, saboda mu gaskiya muna cikin 'yan takuri, saboda damuwa ne mu a garin a ce da karfe 9:30 wanda la'asar yake fitowa, me ya samu, me dan fita dan maɗi, me ya biya bukatun a gida, a ga damuwa ne ko sai ya ga dan ƙara mana lokacin da dama. Tunda a shekaran jiya ma an karɓi mashin, an yayyanki wani da wuka a Rawabit ne, an karɓi mashin, ko kwanakin baya ma mashin biyu ana karɓar mana kaga a wannan titin. To kaga dan an takaita ai ba wani abu bane, ni na ana wadai ra'ayin ne, tunda an yi ne dai dan tsare lafiyar jama'a gaba daya. Kuma dai in ka fito kaga dai ka fito tun safe, wani ya fito tun karfe 6:30, wani 7 yana hanya, duk inda aka ce 9 ta yi ai duk dai abin da za a samu an samu, sai a gode wa Allah. Kuma haka kuma ta yi daidai, saboda yake duk abin da haka yana da doka, kuma akwai lura. Wannan aikin security ne suke gano cewa wannan abubuwa da ake yi, to akwai wani abu wanda yake wannan ku ba ku sani, mu da muke zirga-zirga da mashin mu ba sani ba, amma su security sun sani. Saboda haka wannan doka da suka san abin da yasa suka sa wannan doka. To kamu alhamdulillah, in dai mutum zai fito tun daga 6 na safe har zuwa karfe 9 na dare, to ai insha Allah duk abin da Allah zai baka iya wannan gurgurdan bakin iko Allah ya baka, sai ai hakuri a sa abun albarka. Idan Allah ya kai mu gobe, kuma Allah ya kai mu gobe, a zo a ci gaba. Mu tunda dai ba hanawa aka yi ba, iya wannan doka ce da aka sa, to mu alhamdulillah mu abin yayi daidai. Wannan hukuma babu wanda zamu ce mutu da wannan gwamnati hidima ce Allah ya saka alkhairi, domin wannan ma da muke dan zazzaga muke nemo iyalan mu abinci, wannan ma wata nasara ce daga Allah. Sai dai kuma al'ummar sun yi korafi kan yadda wasu 'yan sanda ke ci musu zarafi,
da kuma neman na goro a hannunsu ko da kuwa fitar ta zama ta dole ce. Sanda suna takura mana game da tsadan man nan da muke fama, amma ba sa ganin haka ko da sun kare ka za su iya karɓar 2,300 su sake ka. Wannan aiki ne na kudin gari. In dare ka haura ƙorfar 10 saboda doka ce. A zahirance shi hukunci duk inda aka san shi gaskiya ne, shi kuma zalunci ba gaskiya ba ne, kuma kowa da gan shi yana ƙarƙashin doka da kuma hukunci. Wato abin da zan iya cewa shine ya kamata a ce duk mutumin da yake da mai larura dan ya fito wannan larura ce ta fito da shi, bai kamata a kama shi ba. Sannan kuma mutumin da yake daga nesa mun matsalar mashin ɗinsa ne samu matsala ya nuna ma daga nesa yake, to in ana iya ganin za a iya barin su ya je gida ko kuma su raka shi gida su tabbatar da gidansa ne, wannan shine, amma shi ma bai kamata a kama shi ba. Sannan kuma bugu da ƙari akan ma'aikata, akwai ma'aikatan da bayan ko lokaci bai cika ba kuma ga suna kama waɗanda masu kaman ababen hawa haka, wannan ma bai kamata a kama su. Kamar an ce karfe 10 kuma ana kama mutane 9:30, wannan ma kaga bai kamata ba. Tunda aka sa doka kowa ya bi doka sai ya zauna lafiya, amma mutum an sa doka ka ce ka kare doka karfi da yaji ko ka karfin hukuma, wannan duk abin da aka yi ma kai kasa. Akwai wani aboki na ma da aka mai irin wani abu, aka zo ya dauko mara lafiyar aka yi yin duniya su yi hakuri mara lafiya da aka yi asibiti suka ki yadda, dole ne dabawa suka yi suka tafi har da Sambo suka je suka kai mara lafiyar, sannan suka dabowa suka bai gida waye gari aka je aka karbo mashin din ko ba tare da an ba su ko suka hada su da Allah da Annabi sun kiyar. Wani da safe zai tafi wajen aiki, karamin aiki ne, albahi ne da yi, a da daddare ne yake dan neman abincin da ya dan ci da iyalin ne. Kuma wani ya je aikin gona ya da wani mara daren zai fito ya dan neman abincin da su da iyalin ne, to ba zai yi ba. An kama yi an ci tare 5,000, an kama yi an ci tare 3,000, an kama yi an ci tare 1,000. Duk ga abubuwa da sun cakuɗe sun takura mutane a rayuwa. Ina yawan ɗauko ta daman duk wani zubin da na samu lokaci ta ce in je in ki ɗauko ta misalin karfe 9:30 haka, to na ɗauko na to da kyar na sun sake da kyar na fasin ma ce wani asibiti da kyar na ta musu bayanin ma haka, amma duda kai mutum yana dubu. Na ce ma dan Allah ya haƙuri, dan Annabi ya haƙuri, sai ba aikin Allah yake ba, kai wannan abu ne da na bayani yana dubu sannan ya kyale ni. To wannan abubuwan da yake faruwa wallahi irin wannan daban-daban na za a bakin mutane sun fa kirge abun nan ya takura mutane. Wani zubin kace ma Allah Annabi kawai in ba 500 ka bai ba ko 200 ko 300 ba zai saurare ka ba, amma da kace da Allah da Annabi wallahi ba zai kyale ka ba, ko larura ko ne wallahi ba sa kyale mutane. Ina muka dosa ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa. Masana da masharanta a fagen tsaro dai na ci gaba da zargin mahukuntan kasar nan kan cewa ba da gaske suke ba game da matsalar magance matsalar tsaron Najeriya, yayin da su kuma hukumomin tsaron ke ta'allaka laifin akan gwamnati, musamman ma ta bangaren wadata su da kayan aiki da za su tunkari 'yan ta'addar. Barazanar tsaron da yana ci gaba da haifar da yawaitar satar mutane da zumar karbar kudin mansa, sai kuma fashi da makami da dai sauran ayyukan ta'addanci iri daban-daban. Ina muka dosa ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa. Masu sauraro a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na gane mana hanya, sai kuma a mako na gaba inda za mu kasance da ku a cikin wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman ma shugaban sashen shirye-shirye Aminu Umar Shuwajo, sunana Shamsuddin Abdullahi ke muku fatan alkhairi daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Siyasar kasar mu nufina, tebularin wa ina muka dosa. Ina muka dosa.